gida kwana biyu ba harka. Wani ɗan hannun zai zo kuma tabbas za mu ga bayansa. Jangan no biskit. Berang siap sudah ada. Hamsa ko. Oh. Insyaallah. Jangan dong. Waya ma hamsin ne. Ah, kuka ce ma hamsin ne. Waya ga ma hamsin ne, abu na 1000. Da me kuce mun naira hamsin. Kuma sai ba san da na sha tukuna za ku ce mun naira 1000 ne. A to ni gaskiya ba zan siya 1000 ba, an ga kudin ba buka 50 gida. To ai baka isa ba. Ai kai baka isa ba. Iya taba hawan ma da kai ai ka taba da naira 50 ɗinka. Ka ba hawa malamai abu ku ko idan kun je ku sha ba ku san ku zo ku za ku mun zarra. Kuke gaya wannan maganar. Thank you.